sakin zakuna gangariya, kyakkyawan gurub suna catin lafiya, kwai su da kyan hali a shede su da tarbiya, taron arziki mutane har Saudiya, 'yan Najeriya da Nijar dan kuciya, kowa na cikinsa zauninsa a lafiya, sunayensa walla sun zagaya duniya. Kai salati Allah ga shugaba na halitta, alihi da sahabban sarabba sun cancanta, tabi'i na muna ƙara sun ka abban binta, in ka yarda da mu hankali ya kwanta, duniya labari na dan fahimta, dan mutanen nesa da na kusa duka sun ce, masarautar zaki a gaskiya kun zarce, hakuri ga catin da ilimi duka an ce, shi yasa kuka birge ni a takaice, in kuna yin catin fa ba ku tsince, duk abin da kuke yi da hankali kuka auna, masarautar zaki ashe kuna da amana, bangare na zumunci hakan abun ka gudana, sirrukan kuku boye su karkutona, mun yi roƙon Allah ya kauda barna, yau akwai labari guda kata zan baku, masarautar zaki da gaskiya aka san ku, ba batun wasa ne ba duniya an san ku, in kuna haka Allah yana tsare ku, dan kuna adalci ake yaba ku, wanda ya rike Allah da gaskiya ya dace, wanda ya ci amana a gaskiya ya kauce, mai bukatar kairi a zuciya ya zarce, dabba ka sai malam gidan mutunce, in kana da biyayya yaro ka kauce, na ga duk zancin nan da na faɗa kun gane, mai uwa kun murhu da hongiri yawa ne, kun ji an ce malam da jahili bamban ne, in kana iya gane bakin mutu ne, ni fa ban iya waka ba banda zane, masarautar zaki da zakuna a cikinta, masu aikin ilimi da gaskiya ga tsabta, inda duk aka nuna kun ga kun kafa tuta, kun kware kun kai akwai zumunta, bangaren addini da ma nagarta, ra'ayi riga ne kowa ya kan rikina shi, masarautar zaki ɗiyan kwarai ga kishi, alkawar in sun yarda sun yi ma ba bashi, mun ga wanda yake ƙoshi shi ka gashi, san adam duka bawa ake kiran shi, da gida har out muna da masu amana, masarautar zaki na zo ina taya murna, mun riga mun zanta ni da kuna jona, wanda ke maka so to ka bashi kauna, na aminta da kuna saka kuraina, kun ji takin wannan farin gida mai zaki, zantukan ku da tsari wa'yansu na mamaki, ko ina kuka furta ana ta yi maku maki, kun wuce sama kun zarci masu tsaki, in kana sun kima girman ka ɗauki, albishir zan yowa gare ku kar da ku manta, masarautar zaki ana yabon ku da tsabta, duk abun da kuke yi sai kun hada da fahimta, rana mai raba aiki dare a kwanta, kuskure hada oil da shi da kwalta, ga oga zan gaida ta ko ina gwarzo ne, Abubakar zakin zakuna idan kun gane, shi fi angun Maryam sarauniyar mata ne, shi yace na yi waka ta yan gurub ne, zan yana da biyayya gurin mutane, gaisuwa zan miƙa ga manya masu karama, Abubakar zakin zakuna angun Maryama, Ibrahim zan gaida ɗanga ta angun Rahama, yayan Aisha Sara da sassaka ma, Ahmad mai zamani na yaba ma, gaida Abdul zan yi garkuwa na masoya, ango gurin Maryama sarauniyar Saudiya, Aisha zan gaida ma ya babbar yarinya, Fatima zakanya tana da kunya, Mama gun Ibrahim ɗanga ta sanya, gaisuwa zan miƙa ga Hamza angun Mira, Razina ɗan yarinya Saudiya kun aji naira, Muhammad angun Balkisu har da Maryama Kaira, Abba gun Ismail kana da kara, kifi baya da kira guda da fara,
Isko jikan buzaye dan fulani na sanya, mai hanan auta gunta ya rike soyayya, gaida Ilyas dan auta gun masoya na sanya, abba dan mani dan mubara manya, yaya gun Ibrahim kana da kunya, dan hajiya an gundina da Zainabu shine, ga amanar Isko yaron zamani ɗaya ne, Aliyu sarki jan zaki na Sa'adatu kai ne, gunna na Khadija na da zane, sarki jan zaki mai mulkin gurub ne, gurub masoyan juna ciki yana da sarauta, Aisha Aliyu Libi yana gaishe da, Ahmad Chaman Abubakar kana da fahimta, Baratu yar baba ake kiranta, Hafsa ƙaunar Yune ake kiranta, gaisuwa zan miƙa da Ibrahim dangata ne, shi ko Adamu angun Sa'adatu Senegal ne, ga Idi angun Ummu baban Ismail ne, Abba kun su Amira yayan Sabu ne, shi fa Abdulrahman Zaki na Lob ne, Awwal angun Rabi'atu da ke Saudiya, Ali Zaki na saka dan kana da biyayya, Ibrahim dangata angun Rahama na sanya, Aisha Center Africa na sanya, da Ibrahim kun zamo masoya, garkuwa na masoya angun Maryam Saudiya, Ahmad mai zamani aikana da biyayya, Ibrahim mai zamani angun Aisha Maya, Aisha Sara sassaka na sanya, Fatima zakanya a gaida manya, Mama gun Ibrahim dangata bai ki da girgi, gaida Ilyas angun Fidausi kusbai raki, Bashiru mai zamani an gumbarki su ta kirki, Fatima Saudiya diyar saraki, Ummu Salma Jamila dawi su gaki, Zainaba zan gaida Zainab farar yarinya, Nafisa na gaishe ki farar diya mai kunya, Nafisa yar Saudiya Faiza gaida amarya, Abdulaziz ta lamzar kana da kunya, Shafa'atu ya daga Allah ba ta ƙarya, Nasisa manyan mata da ke garin Saudiya, ni fa Umar Sudan na jinjina wa masoya,